saurara ga wani babban magana. Ƙala al-Khadib, wani malami da ake ce mai Khadibu ya ce laysa al-murad bil istighfar da an ka ce kai istighfari ba ana nufin mujarrid qawli astaghfirullah kace astaghfirullah baka san ma abin da amma ana shi ba bal arju an az-zunubi wato banin zunubai gaba dai wata tashirul alsin tsarkakewa halussa daga magana wadda ba ta da kyawu wal qulubi tsarkakewa zukata daga mugun tunani na kai banna shi ya istighfari amma don ka kwana kana astaghfirullah baka san ma abin da kake faɗa ba kai komi ba zakaran ba za kana abin nan kakari amin mai littafi yana cewa wani mai littafi yana ta taqulu la ilaha illallah lam tadri ma hunaka kana faɗi la ilaha illallah baka san ma'ana abin da kake faɗa ba kamar mai kuka ne na cewa wayyo wayyo tila sai ka san ma'ana abin kuma ka yarda da shi kuma abin nan ko ka sani sai ka ce daga annabi yake in ka jingina shi ga wani mutum ko wane ne kuma abin a halaka ce tun da ya zan abin da abubakar ya faɗa sai ya yi daidai da annabi abin da annabi ya faɗa sun za a yi aiki da shi in bai daidai da abin da annabi ya faɗa ba ya ce ku yi jifa da shi ati'uni ma ata'atullah wa rasulahu wa in khalaftuhuma fala ta'ata li alaykum to abubakar kenan shugaban awaliyan duniya duka wannan ya ce ana wurin mutum ya bar abubuwa da yake yi na sako kuma mutum an yi a baya yin waɗansu abubuwa da bai waɗannan abubuwa ba amma ya ake misali don ya koya ma yi ko ka abin nan in ba faɗa ba kana abin nan in ba ya magana ba yanzu kana ji can bai yi laifin ba bai yi laifin ba amma in bai faɗa ba zai karantar da kai ba faɗa da baki kawai ba kuma a faɗa ma ni an ma'ana shi yanzu in ka ce a saka filar mi an ma'ana shi faɗi abin da Hausa Allah abin da ba kawai malami ya san ma'anar wannan ba to a shake da abin nan to shi yasa annabi komai yake fada yake yi kuma yana yi ba don shi tsaye ba don duniya ta koya to mu ci gaba ko